siyata nebe abinta magana da na dakata batune na magauta murin zuciyata nebe abinta magana da na dakata batune na magauta ungurin zuciya ka kusar da sassabtawa ya taimake kowa shike rababaiwa azubin kai gaugawa magushin asalata ungurin zuciya ta meme abubinta maganar na dakata mutune na magauta bayan na basmala asalata nasa alihi da dukkan mabiyan sama ma'ana kawai ashabihi ma abuta ummihi tawakkar asbadihi shawa mad waladihi shugaban barkata murin zuciyata meme abubinta maganar na dakata mutune na magauta ahmar tijani mai tijani ya babban uba a dukkan ne auliya a gaba mu bai kamar ka ba shugaba da yake gwada kushi ta ba maganar ba abi shi ba sai dai masiyata murin zuciyata meme abubinta maganar na dakata mutune na magauta sannan ka barama iska walahi gausin da cikin mabarka ya tara mashayikhi suki da farasihi sun manci matabihi manufa ta sunasihi da wanke zukata murin zuciyata meme abubinta maganar na dakata mutune na magauta mai gyaran zuciya shehu malam adam gobir na godiya shiryar ka baban kasin ya baban muslim na zunduma zundum ayaban abukasin inda ka bangata murin zuciyata meme abubinta maganar na dakata mutune na magauta mai sayar da rukuni sannan ka dara uku Allah bai damuwa dan kira kalifu ramar karufu ta girga nifu ka cikin aljifu da yabon ka na zabuta murin zuciyata meme abubinta maganar na dakata mutune na magauta in bar begen ka illar ta darawa ramu Allah ma ya ki dainawa gawa muka samu begen ka imamu zuciya ya ka kamu ka gina mini ramu ka kafe zuciyata murin zuciyata meme abubinta maganar na dakata mutune na magauta manzan Allah kai ne ka kai kuka na farani da manzan Allah kai ne ka kai kuka na yawan kauna ta shine biran da yake min zani da jin murya an gane na annabi ne sunana farani da manzan Allah kai ne ka kai kuka na asirin ni ma sai shi wala da kai an bar shi Muhammad na zabe shi begen sa dabi'o'i na farani da manzan Allah garai nika kai kuka na amar Allah maka dai ci ya gatan duk ma azirci na
tu besiki na talauci annabi ne gata na kubarani da manzon Allah gare ni ka kai kuka suwa gine mai enci daga wasu ka ne mai enci neman su akwai banzanci sun manci uban kundi na kubarani da manzon Allah gare ni ka kai kuka na wazan kai wani kuka bancin makirayen maka wannan shirka ya kira mu ga amfano na kubarni da manzon Allah gare ni ka kai kuka ya ban da shuka shine aka ce yayan sa mu gane duniya lahira ma shine aka wasu na aljanna kubarni da manzon Allah gare ni ka kai kuka ya Allahu da ya same shi daga rama ya bashi shi ya samu farshi duniya ukura ya kuna kubarni da manzon Allah gare ni ka kai kuka ya amma ka ce sai wani kowai mai nema ni kamar ta suwani da wani ka ce min sai manzo na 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 sai manzo ya kai sarki manzo na sarki sai manzo na barki sai manzo na sai manzo na sai manzo na sai manzo na sai manzo ya rasulullah sai manzo na sai manzo na sai manzo na sallallahu kubarni da manzon Allah gare ni ka kai kuka ya ano an kalmomi ilahu da dokai mami gare in mance komi in ka mai ban manzo na kubarni da manzon Allah gare ni ka kai kuka ya da an tarta maka sala nake da kiran kanzullah ruwan san manzon Allah a yanzu na tsumbula kaina kubarni da manzon Allah gare ni ka kai kuka na wal hayyul qayyum raufun summa rahim Allah ya salati ga namu maganar adadi ta kwana kubarni da manzon Allah gare ni ka kai kuka na la har kai bare dalla bigan kana kulla ya annabin Allah so yayi bulala har tayi bare dalla bigan kana kulla ya annabin Allah eh waya ta soyayya na shuka ta tabiki da zam abun kallo alkhairan ta sarki da kasa sauraro bakin shauku ya yaki so yayi bulala so to ya shage ruhi idan ya zage ko nafsu ta noke ai ba a shan wahala so yayi bulala har ta yi bar dalla began kana kulla ya annabin Allah luban kalamai na tare suna amika wai shugaban farko kan karshe ta daulin ka kurin zukatuna kullun iya mai waka so yayi bulala Allahu na roka ki bar da ta shiga mai dota na duka domin rasulullah so yayi bulala har ta yi bar dalla began kana kulla ya annabin Allah ya annabi in bada ma mata da baba na akwai sarka ya da mata na har kai na mu fanshe ka sai na ga na yi babbar tawewa kimar ka so yayi bulala Allah da yayi ka bai yo baban sarka ya za a fanshe ka ya annabin Allah so yayi bulala
kulala har ta yi bar dalla begen ka na kulla ya annabin Allah ina da mu ruhi na yana nake kan tunaninka ya san ya gata na sai ka sanya nunka kai za ka yarje mi himmar buɗe kwalinka so ya yi kulala Mahmudu gaishe ka mai godiya gunka gabani na dauka ya arzikin Allah so yayi bulala har ta yi bar dalla begen ka na kulla ya annabin Allah kunce kuna so Allah in ba ku labari tsoro ake mai har kullu rajabari inda kuna so nayi ku koma inda muhtari so yayi bulala sai Allahu gafari yaso ku bazari in kun ki muhtari san ba ku ba Allah so yayi bulala har ta yi bar dalla begen ka na kulla ya annabin Allah ainar kun biyu a cikin dai ya furta mamaki inda akwai lura mabanta su ne aiki ido hawa o cikin adam ke zama aiki ko jude su ne aiki so yayi bulala barbarin baki wallahi jan aiki gane rasulullah so yayi bulala har ta yi bar dalla begen ka na kulla ya annabin Allah tamna gabanin furtawa kai ka dan kauce kam karma aiki na babu zare kawai kwance bawa na Allah dai ne duk na tur zaurance so yayi bulala mai san saya dace kinsa ya kauce wallahi ba dace sai annabin Allah mu mun so kawo baya ainin rahmatullahi dan babu rahama in bancin kai yadullahi duk talikai mun sha kai alhamdulillahi Mahmudu wallahi Mahmudu tallahi Mahmudu billahi kai dai ka san Allah ya Allahumma farkon waka dole na sayyaka ya rasulullah kawo mabata gafe gaban kowa in bance ka ya rasulullah in kama baka min abu Allah ba mai kare ka ya rasulullah in kama min na hannu Allah kai ke ikon ka ya rasulullah magina in ba kai tabon ba ya rasulullah kamar gane matagina in ba kai tabon ba wayo ni kaina ko a mafalki ban taba ganin manzon Allah ba laifu kana Allah na roke ka ka yafe su ya rasulullah wanda nake iya kasa gani na inga su ya rasulullah kuma sai kanzul azam a gare ni ka shafe su ya rasulullah ya nake kai ni gare Allah ka hana ni na sake su ya rasulullah in ya ga annabi ba zai kara ba ya rasulullah kuma laifi in ya ga annabi ba zai sake ba lunka salati marar adadi a gare bisa lunkawa ya rasulullah tare da Allah yasa wai ko dai ba warewa ya rasulullah kudin ganin da suka yi masa ba wani mai iya karawa ya rasulullah tare ai da wali ai kayar je musu yarjewa ya rasulullah sun ga Muhammad ba kallon ki ba ya rasulullah sun ga annabi ba kallon ki ya mahalici na a gare ka nake da godewa ya rasulullah kai ka bada mana yawan gode za ka yi karuwa ya rasulullah zan dawwama kallon annabi ba na gajiyawa ya rasulullah yarda na kara ganin sabibi in da da morewa ya rasulullah kamar haka bai zama wani jan aiki ba ya rasulullah kana
amman haka ai ba wani aiki ba ga mu cikin Ramadan watan da halittu ke guri ya rasulullah cikin sa su je waita ibadojin su na alkhairi ya rasulullah su ga lai ko sai dace da daren lailul qadari ya rasulullah kuma na guri ya Allah mai lailul qadari ya rasulullah makan sa gwada mini fuskar mun zo na wo ya rasulullah gwada min manzo na baba duk darajar da daren kadari ya samu ba shakka ya rasulullah ya same ta dalilin albarkar mai waka ya rasulullah ya ko qur'ani da cikin sa bayani ya sauka ya rasulullah annabi bai zo ba ga wa zamu ji to balle dauka ya rasulullah da qur'anin da bai sauko nan ya rasulullah cin annabi ko qur'anin da bai sauko nan ba cin in ba annabi mai jibril zai kasa in ya zo ya rasulullah da ran kadari shi da mala'iku duka in sun zo ya rasulullah ko izinin kamun shi Allah annabi ya rasulullah hudur alfijiri duk ta kore su da ta zo ya rasulullah annabi bata bar fare da karshen alam ya rasulullah ya annabi bata bar fare da karshen alam ba a saukar annabi ba mala'iku dai suka motsa ba ya rasulullah kalitun Allah kuma yau bai samu sukuni ba ya rasulullah Allah dai annabi ya kanshi amurna ba ya rasulullah ya sa duniya ta zam sabuwa dan al'ummar babba ya rasulullah sha wasu al'umma basu samu ba ya rasulullah amma da muke sha wasu al'umma basu samu ba labaika ya manzan Allah kara min shaukin ka ya rasulullah zama mabiyi mayabi mai kauna gonka ya rasulullah ima karfafin albarra cikin bayan ya rasulullah in zama madaci a cikin dukan al'amuranka ya rasulullah abin da ba naka ba in daukai ba komai ne ya rasulullah abin da ba naka ba in dauke ba komai ne ya rasulullah wai yau ni kaina ko a mafalki ban taba ganin manzon Allah ba المختار سيف الله مولانا رسول الله المختار سيف الله صلي له مولاه على محمود مولاه وندك بيوتي تمود يكن كرر قلا مولانا رسول الله ميك وتد بنتي شيبا وندك زيشي أباك باغني كاشي وننسى رسول الله مولانا رسول الله شي samuke maula gunka abun biyar Allah kuma wallahi la haula la quwwata sai ga sallallahu maulana rasulullah ya muktar zabanni mai shirye duke eh wallahi na sabe wa kowa sai rasulullah maulana rasulullah sababe wurin Allah mai kyawun ajin fula faskar ka na so kalla kayar jami'ir rasulullah maulana rasulullah taskace ta imani wanda zo da addini kai kasarar da imani da isani rasulullah maulana rasulullah saifullah mai girba barkanun diyan gaba sun ga rasulu sun tuba sun san wanga sai Allah maulana rasulullah saifullah nil maslul masharbi dukan maghlul dan aka dukanin maslul yana daraja da sallallahu maulana rasulullah al muqtar saifullah maulana rasulullah maulana rasulullah ya sayyidana rasulullah maulana rasulullah يا رسول الله حبيب الله مولانا رسول الله يا عين الله نور الله مولانا رسول الله يا سيدنا رسول الله مولانا رسول الله نازبك نور الله مولانا رسول الله انا اغبنك كنز الله مولانا رسول الله كماني رسول الله مولانا رسول الله يا
mata ne be abinta maganar na dakata batune na magauta kunin zuciyata ne be abinta maganar na dakata batune na magauta